Kaban kiɗa, Elvis kaban kiɗa. Kaban kiɗa, Elvis kaban kiɗa. Kaban kiɗa, Elvis kaban kiɗa mai cashewa. Ke ayyubar na da sallah muka zo mi ba ƙarya. Mata da maza da ƴan gudu kowa na warawa. Ke ayyubar da sallah muka zo yi ba ƙarya. Mata da maza da ƴan gudu kowa na warawa. Bismillah Allah sarki mahalicci na rabba. Kara salati kun manzo na shugaba babba. Ali da sahabban sa duka saka a ciki rabba. Adali mai waka in zan yau sai na yo duba. Wakar sallah nake yi kowa murna yake yi. A gidan ba mai bulayi balle yan kayi na yi. A gidan kowa yana yi da rawa murna muke yi. Murnar sallah muke yi, murnar sallah muke yi, murnar sallah muke yi. Salim Ahmad ne waka, ga gangata na doka, mata suke yin saka. A gida na yau hukuntaka, tattaka mu gani 'yan mata, tattaka mu gani. Jujjuya mu gani samari, jujjuya mu gani. Kuitaku na gani, kuitaku na gani. Sama ɗan guruf yau ni zan gaida. Gashi ya manna mu mai tsada. Na guruf baya kuskanda. Ga girma mai lafiya oga sannan ka. Bayis na ciyaman sannan ka. Sarki Ariyo gaishe ka. Akawunta yau sannan ka. Sarki oga na gaishe ka. Isa kiran ruwa bai sannan ka. Je farmaki discipline kai ma sannan ka. Mogo bulama kai ma sannan ka. Lawan small kai ma sannan ka. Small bukar kai ma sannan ka. Baba Landoski kai ma gaishe ka. Bashkalot kai ma gaishe ka. Umar Sharif kai ma sannan ka. Alhaji Awana kai ma sannan ka. Ashman kai ma gaishe ka. Sharif Song kai ma gaishe ka. Mai dodo kai ma sannan ka. Suleiman Sele kai ma gaishe ka. Baba Gana Bama kai ma sannan ka. Ibrahim na Zainab kai ma gaishe ka. Lukaku kai ma gaishe ka. Masadu Komanda kai ma sannan ka. Fakafakalawan kai ma sannan ka. Muhammad Wallaf kai ma gaishe ka. Ahmad Nani kai ma gaishe ka. Hayya Ke ayyubar da sallah muka zo yi ba ƙarya. Mata da maza da ƴan gudu kowa na warawa. gaisuwa zanni ga gun yara ƴan gatan unguwa. Mandir ɗan gata kai ma gaishe ka. Halil ɗan gata kai ma sannan ka. Aba Ali kai ma sannan ka. Sanata Nurin kai ma gaishe ka. Muhammad Ike kai ma gaishe ka. Ku ne ƴan gatan unguwa. Ke ayyubar da sallah muka zo yi ba ƙarya. Mata da maza da ƴan gudu kowa na warawa. Ga manyan unguwa ku ne fa abin yabawa. Awana Mumin kai ma sannan ka. Muhammad Mumin kai ma sannan ka. Rawa banki na gaishe ka. Manaja Bakura kai ma gaishe ka. Abba Gulo na gaishe ka. Muhammad Tela na gaishe ka. Rawa Modu na gaishe ka. Awana Modu na gaishe ka. Kaga na ganye kai ma sannan ka. Alai Boy kai ma gaishe ka. Chrisman kai ma sannan ka. Next Ango Fitacce kai ma sannan ka. Haram Mabulama kai ma gaishe ka. Neres kai ma na gaishe ka. Bakura Lagos man kai ma sannan ka. Umara Modi kai ma gaishe ka. Zanna Waziri kai ma gaishe ka. Baba Manaja
na gaishe ka ayya kai Ke aryuwar da sallah muka zo yi ba ƙarya mata da maza da ƴan gurup kowa da walawa. Ga gaisuwar burup yau ni dai sana mika rigima boys na gaishe ku BYD group na gaishe ku warwasi group na gaishe ku 77 guys na gaishe ku you guys na gaishe ku one chance kuma na gaishe ku young guys kuma na gaishe ku kafaranti kuma na gaishe ku zaman lafiya na gaishe ku Congo road na gaishe ku ayyaka kutaka Ke aryuwar da sallah muka zo yi ba ƙarya mata da maza da ƴan gurup kowa da walawa. Kuyi haƙuri masoya waƙan nan tayo ƙarewa Salim Ahmad suna na ban so ku yi mantawa Golden Boss ne take na zan so ku rinka tunawa Yawwa na gode 07047293002 na gode masoya na KRE kenan fans na gode Ke aryuwar da sallah muka zo yi ba ƙarya mata da maza da ƴan gurup kowa da walawa. Ke ayyubar na da sallah muka zo mi ba ƙarya mata da maza da ƴan gurup kowa na walawa. Ke aryuwar da sallah muka zo yi ba ƙarya mata da maza